gobara tana nan da yi kasuwar cinƙen Nijar illa. Yau abin da shi faruwa a cikin ƙasar Nijar na gobara da ake fama da ita a kusan kowace jiha ta Nijar. Kowa ya gani a kwanakin baya an yi gobara a cikin babban birnin Nyamai, inda aka yi gobara a cikin kasuwar Katako. Kowa ya gani an yi gobara a Zandar cikin kasuwar Dole. Kowa ya gani an yi gobara a cikin Difa. Kowa ya gani an yi gobara a cikin kasuwar Agades. Sannan ta faru kuma gobarar ta tsallako ta baya-bayan nan wadda ita ce ta ƙarshe wadda aka yi a cikin jihar Maradi. To muna rajanta ma duka waɗanda wannan gobara ta taɓa, kuma mune musu fatan Allah mai musu da alkhairi. A nan ja hankalin da za mu yi da gwamnan kowace jiha da ake fama da waɗanga ibtila'in na gobara a cikin ƙasar Nijar. Ni a nau ra'ayi, a nau shawara da nake so in kama gwamnoni ko kuma in kama meri, tunda meri suke kula da kasuwa, suke kula da 'yan kasuwa, suke kula da duka abubuwan da ke gudana a cikin kasuwa. Ni a nau gani, a nau ra'ayi, mafita guda ce nake ganin za a iya samu a cikin kasuwa na aga an tsallake irin waɗannan gobarar da suke fama a cikin kasuwa. A yau bai yiwuwa a ce cikin kasuwa inda za ka iya sa dukiyarka miliyan 100, miliyan 200 har zuwa miliyar guda na kaga ka sai kayayyakin da kake kasuwanci. Yau cikin wannan kasuwar a ce an yi an ɗauko itace, a ce daga itace ne za a yi rumfar da za a baje waɗannan kayan, ko kuma a ce zana ne za a ɗauko a kewaye inda za a sa waɗannan kayan, ko kuma a ce za a je a ɗauko kara da kara ne za a yi ƙoƙarin a yi inda za a sa waɗannan kayan. Kowa ya sani duk wanda ya gama icce da kara da zana, shi da kanshi ya sani bai yi ma kanshi adalci ba, kuma bai yi ma duke shi adalci ba. Ya sani da cewa in gobara ta tashi, Allah shi kiyaye ba fata ake ba, kar shi tsammanin zai samu duke shi. To babban kiran da muke yi a nan shine muke yi ma duka jiha ta Nijar da duka manyoyin kasuwan ne na Nijar. Ya kamata a ce meri kenan ku ɗauki doka a hannunku cewa duk wata babbar kasuwa a sa doka cewa ba a sa itti a ciki, ba a sa zana a ciki, ba a sa kara. Kenan in kana so ka yi gudanar da kasuwancinka a cikin kasuwa, musamman kasuwan nan da ake barin kasuwanci ya kwana a ciki, saboda akwai kasuwan nan da kamar irin na ƙauye wanda za ka zo ne da kayanka ka kasa, in marece ya yi ka kwashe wannan kayan ka tai da shi gida ko ka tai da shi cikin shagon ka aje, sai kuma wata kasuwa ta dawo. Waɗannan kasuwan nan babu ruwansu a cikin wannan maganar, su suna iya su sa kara, su sa zana, su sa duk abin da suke so, tunda kasuwa ce wadda ba a kwana kuma ba a barin kayan kasuwanci ya kwana a ciki. Amma irin manyan kasuwan ne waɗanda ya zan kasuwan ne in ka zo ka buɗa ka ƙare kasuwancinka nan za ka bar kayan, ba ka kwasha sai dai ka rufe ka tai gida, gobe ka dawo ka buɗa. Irin waɗannan kasuwan nan ne muke magana akai. Ya kamata duka mai roka ko gwamna in shine ada alhakin ɗaukan nauyin kula da wannan kasuwar, daidai ya sa doka cewa duk wanda ya san da kasuwancin da shike yi kasuwanci ne na cewa in ka buɗa yau gobe za ka dawo ka buɗa, ba kwasha za ka bane za ka bar kayan. Kenan inda za ka wannan kasuwancin kakka haɗa kara da icce da zana a cikin wurin, saboda kowa ya sani dai a cikin ƙasashenmu na Afirka ba mu ɗaukar komai da muhimmanci. Musamman wani ya ga mai jayo fatar lantarki wanda wayar tana iya tayin mas in akwai kara akwai zana ga icce da shine kai ka kawo runhorka. Kenan da inda waya ta yi max da dare ne, kenan kaga kaso za ta iya tashi gaba ɗai, saboda akwai kara akwai icce akwai irin abubuwan da nan da nan za ta ci gaba da wannan fitar da kona ma mutane shaguna waɗanda ba su ji ba su gani ba. To misali inda tol ne aka yi abun ko da karfe ko da wani abu, kenan za a samu sauki. Kenan muna kira da gwamnati na ya ɗauki doka a cikin manyan kasuwan ne waɗanda 'yan kasuwa ke barin kasuwancinsu a ciki, kenan ka a haɗa waɗanga abubuwan, saboda waɗanga abubuwan suna zahin kamawa nan take. Ya kamata kuma gwamnati ya sa ido a cikin kasuwan ne. Ya kamata gwamnati ya sa ido a cikin kasuwan ne. Yau sharaben Nijar da kaji an ce kasuwan ne sun ƙone, kusan kullum kaji an ce kasuwa hawan sai na space zuke yanzu kasuwan ne wajen 5 zuwa 6 sun ƙone. Kenan wannan iftila'i ne wanda muna ma 'yan kasuwar nan fatan alkhairi, fatan Allah ya mayar musu da alkhairi. Kuma muna kira da gwamnati a sama kasuwan nan ido, saboda halin da Nijar take ciki ba abin mamaki bane a ce waɗansu ne ke ɗaukar nauyin ƙone waɗannan kasuwan nan, ba abin mamaki bane.
idan gwamnati ya tsawaita bincike kuma a ja hankalin 'yan kasuwa su bar aje duk wani abu wanda zai iya kawo cikas a cikin kasuwanni. Yau in ba harkar Afirka ma ba a yin kasuwa a bar kayayyaki ko ina barkatai, ba a yi musamman kasuwannin da ya zan suna na kullun ne. Akwai kasuwa da kullun ne, yau ka buɗa gobe ka buɗa jibi ka buɗa, kullun ne. Kidan wannan kasuwan ya kamata a yi musu tsari tunda ya zan su kullun ne ana buɗa su. Gwamnati ya hidda tsari cikin irin wannan kasuwannin. Kasuwannin da ya zan kasawa ne ake, in marece ka kwashe gobe ka kasa, in marece ka kwashe. Waɗannan kasuwannin kana aika irin fakka tunda ka lallaba ne na ba kullun kake buɗawa ba. Amma irin kasuwannin da ya zan kullun kuke buɗawa ya kamata ku tsara kasuwancin ku 'yan Nijar. Ba mu fatan yau a ce kullum gobara tana tashi a cikin kasuwannin tana laƙume ma masu kuɗaɗen mu arziki, saboda wanga abun kuma baya ne. Duk wanda gobara ta kone ma shago, kuma kun san arzikin shi ya kuma baya, tattalin arzikin shi ya kuma baya, neman shi ya kuma baya. Wani sakamakon talaucewa shi kenan saboda bai da jarin da zai iya haɓaka wannan kasuwancin zuwa gaba ya ci gaba da yi in dai ba gwamnati ya kama ba. Kenan gwamnati ku kula da waɗanda 'yan kasuwan da suka samu wannan ibtila'in na duka jihohin da suka samu wannan ibtila'in, ba jihar Maradi kaɗai ba. Kenan duka a tabbatar da cewa duk wanda ya samu kashi cikin irin waɗannan matsalar gwamnati ga taimaka mai, ko a bashi jarin shi duka ba a taimaka mai da ɗan wani abu saboda ya tsaya da ƙwahuwan shi, kar ya zo ya zan wannan abin ya zama silar zaman shi talaka kenan. Muna godiya 'yan uwa, kuma muna fatan wanga bidiyon zai amfani 'yan kasuwannin, zai amfani gwamnonin, zai amfani mayukan su sani da cewa ya kamata a sa dokoki cikin irin manyan kasuwannin nan, kar a sa abin da zai iya haddasa gobara kowane lokaci. Mun gode 'yan uwa.